A yau zan nuna mana hanyoyin da za mu samu dala 2,300 a cikin 24 hours. Kafin mu fara bidiyon, idan wannan shine farkon zuwan ka channel ɗita ta NDK TV, ka yi subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawa saboda hakan yana ba mu ƙwarin gwiwa sosai. Mu shiga cikin bidiyon. Yauwa, kamar yadda kuke gani, idan kuka zo kuka taɓa wannan link ɗin da zan ajiye muku a comment section. So ina da matsala ne, shine yasa baran sa muku a description ba gaba ba, amma ba verify na channel ɗina ba, amma dai dan ajiye muku shi a first comment insha Allah. So idan kuka zo kuka taɓa link ɗin kamar haka, kai tsaye dare zai kawo ku nan wajen. So idan kuka zo wannan gun da aka rubuta start, za ku ga start, amma ni abin da yasa kuka ga da start saboda ina da account a ciki ne. So sai ku taɓa a kai. In kuka taɓa a kai zai nuna muku nan wajen, gashi nan da suna da komai, hello wane gashi nan, welcome kaza kaza. Sai ku danna wannan English ɗin nan. So idan ka taɓa English ɗin nan, kai tsaye dai nuno ma nan wajen. Bayan ya nuno ma nan wajen ga welcome ɗinsu da komai da bayanansu, za ka yi tsaya ka karanta. So za su baka 300 kyauta na wannan address ɗin. Za su baka coin 300. So gashi nan ya ce action complete. So idan ka zo ga wani gonan da aka rubuta balance, sai ka taɓa a kai. In ka taɓa a kai ga balance ɗina 515, amma kai da yake farkon yi ne za su baka 300 ne. So idan suka baka wannan 300, yanda za a yi ka samu kuɗin shi ne, za ka zo za ka danna wannan invite a friend ɗin nan. Bayan ka taɓa invite a friend zai baka link, ga wannan link ɗin ya ka kwafe shi. Idan ka kwafe shi sai ka je sai ka yi tallansa a abokanka haka. So duk wanda ya taɓa za ka samu 70% na abin da ya samu. Idan misali ya samu dala 1,000 ne, to kana da 700 a ciki. So yanda za a yi shi ne, in ka zo bayan ka yi wannan, kullum duk bayan kwana ɗaya za su ƙara ma dala 90 ne ko 70 ne kyauta wannan kuma, ko da baka shiga kayi inviting ba. Ko da baka shiga kayi inviting ba, kullum kana da 70, kullum za su sama 70, kullum za su sama 70. So ya za a yi ka cire? Yanda za a yi ka cire shi ne, idan ka taɓa wannan balance ɗin haka, zai watso ma adadin kuɗin da kake da shi. Misali gashi nan 515 ɗin nan misali, sai ka danna wannan gun da aka rubuta output. So kamar yadda kuke gani, idan ka taɓa output zai ce maka please enter the account number. The account number must be in the Phantom app wallet. So za ka je za ka yi creating na wallet ɗinka, wato Phantom wallet. Sai ka zo sai ka ɗauko address na wannan wallet ɗin, sai ka zo ka yi fasting a nan wajen message ɗin nan. Nan wajen da aka rubuta message, sai ka zo ka yi fasting ɗin wannan address ɗin, sai ka tura musu. So idan kuna son na muku bidiyo akan yanda za a buɗe Phantom wallet, sai ku rubuta min a comment section. So yanda za a yi, yanzu misali ga Phantom wallet ɗina, bari in shigo shi kai tsaye. Yanzu misali ga Phantom ɗina, sai in shiga cikin shi. Bari in nuna muku yanda abin yake. To yanzu misali ga na a Phantom wallet ɗina, gashi nan su Solana, su Ethereum, su Polygon. So yanda za ka yi shi ne, ga nan gun da aka rubuta receipt ɗin nan, shi za ka taɓa. So idan ka danna receipt, za ka yi kwafan duk wani address da yake ko na Solana ko na Ethereum ko na Polygon. Yanzu idan ka danna wannan wajen, misali wannan Polygon ɗin nake so, zan danna wannan wajen. In na danna shi haka, gashi nan ya rubuta kwafi da alamar good a gefe, ma'ana na yi kwafi ɗin wannan address ɗin. So yanda zan yi, sai in koma neman minimizing, sai na koma cikin wannan Telegram na, wato cikin address ɗina. Misali yana danna balance. Idan na danna balance, sai in danna output kamar yadda na yi muku a baya. Sai in zo wannan address ɗin da na yi kwafi, matse kan message ɗin nan, sai na yi fasting. In na yi fasting, yana tura musu kamar haka. So me aka ce? Aka ce action complete. Sai in danna next, wannan next ɗin. Idan na danna next ɗin nan, gashi nan ya ce enter the amount to withdraw. The minimum amount is 2,300 address coins. So amma me, a yanzu bari withdraw ba saboda mai coins ɗin 500 ne. Sai kuma ya kai 2,300 dole sannan yake da damar cire shi. Yanzu idan da ya kai 2,300, kawai idan danna 2,300 a nan haka in tura. So ina turawa normal dai nuna, amma yanzu gashi nan ya ce insufficient funds to withdraw, is currently possible to withdraw. So yanda za ku yi kenan, kuma normal da su tura muku cikin wancan Phantom wallet ɗin. So duk mai son a yi mar bidiyo yanda ake buɗe Phantom wallet, zai iya mun magana ko a description, ko a comment section, ko kuma ya tuntuɓe ni ta WhatsApp number na, zan ajiye muku ita akan wannan bidiyo insha Allah, in dai ban manta ba. Kada ku manta ku yi subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan idan kun ji daɗin wannan bidiyo ku yi liking, ku yi comment da mun ji daɗin wannan bidiyo, saboda haka yana ƙara min ƙwarin gwiwa da zan ci gaba da kawo muku irin waɗannan abubuwa. Sannan ku yi sharing wa 'yan uwanku domin su ma su amfana.
link ɗin wannan bidiyo kada ku manta na gaya muku link ɗin wannan address ɗin kenan na faɗa muku yana nan a comment section sakamakon ba ni da damar yin ajiye link a description saboda ba a man verify na channel ɗina ba, amma dai insha Allah yana nan a first comment, so za ku iya zuwa ku taɓa kai tsaye dai kawo ku ku bi step by step yanda na muku wannan bayanin. Mun gode, kada ku manta ku danna subscribe NDK channel TV idan wannan shine farkon ziyartar ka wannan YouTube ɗin na gode.